Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankia ya gudanar da walimar cin abinci ta suna ta ƙaruwar ɗa namiji da ya samu. A ranar Asabar 7 ga watan 5 shekara ta 2022 aka gudanar da walimar suna ta ƙaruwar ɗa namiji da ɗan majalisar ya samu, Honorable Salisu Hamza Rimaye, wanda yaron ya ci sunan mahaifinsa Salisu Hamza Rimaye Jr. Yayin gudanar da walimar a Munat Event Center, babban malamin addinin Musulunci da ke Katsina wato Malam Abu Ammar ya gabatar da wa'azi tare da nasihohi ga al'umma da su zamo masu nuna godiya ga Allah akan irin ni'imar da ya yi musu ta rayuwa. Kowace ne fuska ɗan adam ya samu ni'ima ce. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa nabluukum bil khairi bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ni'ima idan Allah madaukakin sarki ya baka ta yaya, ni'ima ta yin aure a matsayinka na gauro ko kuma ta zuru, ni'ima ta jagoranta al'umma a matsayinka na wanda kake dan takara ko kuma a ce dan siyasa, ni'ima na wakiltar al'umma a duk inda kake a matsayinka na award a zaɓe ka a matsayin delegate na wanda za ka wakilci mutanen wannan, duka wannan ni'imomi ne wanda kuna da yawa a cikin inda kake wakilcin, amma sai Allah ya zaɓe ka kai ya sa ka zama wannan wakili. A ga ni'ima ce Allah madaukakin sarki maka da ya zama wajibi ka gode mishi akan wannan ni'ima din. Saboda haka honorable yana daga cikin al'adarsa wadda ni na sani, duk abin da Allah ya masa ni'ima yana yin walima ne, wanda kuma shi ne dama abin da addinin musulunci ya tsara. Kuma ku shaida ne tun da kun fi ni tare da shi ta wannan fuskar, ko da a siyasance ya samu wani ci gaban da yake fatar ya samu, to ni na san cewa walima yake shiryawa. Kuma yana daga cikin abin da dama addini mai karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan abubuwan farin ciki suka same shi yakan shirya walima ya kira mutane ko kuma ya faɗaitar da cewa a yi walima din domin nuna ma Allah madaukakin sarki farin ciki da godiya akan wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka. Duk da cewa ita godiyar ni'ima ta tattara akan abubuwa guda uku ne. Abu na farko na godiyar ni'ima shine harshen kai furta ya gaya wa Allah ta'ala cewa na gode akan ni'imar da kai mani. Sannan kuma ka gaya ma abokan halitta waɗanda ake tare cewa Allah ya min ni'ima kaza, kuma ina godiya akan wannan ni'imar, ku tama ni godiya da farin ciki akan ni'imar da Allah ya mani. Ni'ima ta biyu a bangare na biyu na godiya bayan harshe sai zuciya. Zuciya duk da yake wasu malamai sun ce ita ce jigon farko. Idan Allah ya ma ni'ima, zuciyarka ake son ta gamsu cewa wannan ni'imar Allah ce, ba kokarinka bane, ba wai daddakewarka bace, ba kuma wani hobbasa ɗinka bane, ganin damar Allah. Mutum nawa suka yi aure ba su haihu ba. Daga ƙarshe malamin ya taɓo batun hidimomin zaben shekara ta 2023 mai zuwa, inda ya jawo hankalin delegate masu zaben matakin jam'iyyun siyasa da su zamo masu jin tsoron Allah wajen zaben shugaba na ƙwarai, ba su biye ma son zuciyarsu ba, saboda ɗan abin da bai ishe ka cin abinci ba. A nashi jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Kankia Honorable Musa Mai Kuɗi Kankia ya nuna jin daɗinsa akan wannan walima tare da yin addu'a da nufin Allah ya raya magajin gida Salisu Hamza Rimaye a bisa tafarkin sunna, ya sa mai jin ƙan iyaye ne, mai taimakon al'umma da addinin musulunci ne. Alhamdulillah, da farko dai muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya raya mu, ya ba mu abinci, ya ba mu lafiya, ya sa muka ga wannan rana mai matukar cike da farin ciki, wadda namban mu ta karu, yawan mu ya karu. Ita wannan karuwai muna addu'a ubangiji Allah ta'ala ya sa musulmi ne, mai jin kan iyaye ne, makarancin alkur'ani ne, wanda al'umma za su amfana da rayuwar shi baki daya. Amin. Bayanai sun gabata, mun ji an samu magajin gida, Salisu magajin gida, to Allah raya. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada Honorable Gali Garba Gidan Mutum ɗaya ya yi addu'a ga mahaifiyar yaro
da Allah ya ƙara mata lafiya, sannan ya yi addu'a ga jama'ar da suka taru don taya murna da wannan ni'ima da Allah ya yi ma abokinsu. Da yake jawabin godiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye ya nuna jin daɗinsa tare da godiya ga ɗaukacin al'ummar da suka taru don taya shi murna samun ni'imar ƙaruwar ɗa namiji, ya kuma yi addu'a ta fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Daga ƙarshe ɗan majalisar ya fiddo takardar shaidar sake tsayawa takara karo na 3, inda ya shaida ma magoya bayansa cewa na farko walima ce na ne, na biyu kamar yadda da na faɗi muku cewa ba zan takara ba, kuka matsa kuka ce sai na yi. Ina shaida muku da cewa na hito takara, na sai fom, na cike bi iznillahi yau za ni wani da sannan maimakon a ce sai an koma a sake yanke wani abu da ake yi a ta wurin wuri, zan yi amfani da wannan damar in gayyace ku dukanku mu taka ko da kafa ko mu hau motocinmu mu je mu mai da wannan fom din wanda zan gabatar muku da shi yanzu in Allah ya so ya yarda, domin ya zama a madubi da wanda yake tunanin cewa ba a saya ba ko ba za a yi ba. Ya siyo takardar shaidar sake tsayawa takara, sannan kuma daga nan za su wuce hedikwatar uwar jam'iyyar APC ta jihar Katsina domin maidawa. Taron ya samu halartar magoya bayan ɗan takarar gwamna Acted Ahmad Musa Ɗangiwa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kankiya, kansilolin mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kankiya, sai Honorable Nasiru Sani Zangon Daura, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ɓaure da Zango, mai neman kujerar sanata mai wakiltar shiyar Daura, 'yan siyasa, matasa, maza da mata da dai sauransu. Awwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.